amma ba ki da imani abokin da ya kashe ni ne yake ji da shi amma alaikum salam bari in fada miki na tsani so kwata-kwata abin da ke ajiya ba ka masa adalci wannan masoyi abin da rayuwa ne ba mu latanta ba fitowa ne na fada mata gaskiya ni babu shauƙin so a cikin zuciyata shine ne ne ina ga nufin shi ne ajiya duniyar masoya ranar asabar da misalin karfe 8 na dare